Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Ƙungiyar CEDEAO wadda suke dakon jiran su ganin cewa ƙasashen IOS sun koma cikin CEDEAO, to wannan zaman jira da suke yi suna yin shi ne a banza, suna yin shi ne kuma a wohi, sabida ƙasashen confederation kin IAS ba za su koma cikin CEDEAO ba har abada, sabida sun huta daga ciki ne domin talakawa suna muradin haka, kuma talakawa suna buƙatar haka. Shi yasa shugabannin waɗannan ƙasashe suka ɗauki matakin fita daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO. Don haka CEDEAO jiran da take yi cewa sai nan da watan Janvier sannan za ta tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe sun huta. Mu tuni mun riga mun huta, amma su da suka sa a rayuwarsu cewa sai wannan lokacin, to su tsaya su yi ta jiran wannan lokacin. Mu kuma mun riga mun fita, mun wuce wurin, babu waiwayi kuma babu komawa baya a kai. Kenan don haka CEDEAO zaman banza ne suke yi, kuma jiran banza jiran wohi ne suke yi, sabida ƙasashen IAS sun riga sun sa alƙiblar gabansu, sun san inda suka kama kuma sun san inda suka sa gaba. Don haka CEDEAO da mu da ita kallon kallo ne kawai, ba ruwanmu da su ba ruwansu da mu. To amma su me yasa suke bibiyar mu? Ai abin da yasa suke bibiyar mu shine waɗannan ƙasashe su ne ƙasashen Afirka mafi ƙarfin tattalin arziki a cikin wannan ƙasa. Waɗannan ƙasashe su ne ƙasashe waɗanda su ne ginshiƙin ita CEDEAO kin. Kenan don haka ita take ci gaba da bibiyar su, take kamun ƙafa. To a hirɗinki CEDEAO, a hirɗin shugabannin CEDEAO muna gaya muku, ku kiyaye, ku hita sabgar ƙasashenmu, ku hita sabgar mu, kowa ya je ya kama harkar gaban shi. Ai a taron ku na ƙarshe kun tabbatar da cewa idan waɗannan ƙasashe suka tabbatar da cewa sun huta, to dole za ku sa fasfor ga 'yan ƙasashen IOS waɗanda za su shiga CEDEAO, ko haka kuka ce? To ai mu wannan a shirye muke idan ta wannan ɓangaren ne. Kuma 'yan ƙasashen CEDEAO waɗanda za su shigowa ƙasashenmu na IAS su ma sai su nemi fasfor. Kenan a yi shi bisa ƙa'ida. Wannan ai abu ne mai amfani. Idan za ka shiga IAS ka nemi fasfor, ka nemi biza. Idan za ka shiga CEDEAO ka nemi fasfor, ka nemi biza. Wannan ko a cikin ƙasashen Turai mafi yawanci akwai ƙasashen da suna da wannan alaƙar. Mutanenmu na gida Nijar gare ku, waɗanda suka fito suna maganar cewa mai girma shugaban ƙasa ya yi alƙawarin cewa za a ba da mulki nan da shekara 3, idan suka daidaita ƙasa ba za su wuce shekara 3 ba. Masu waɗannan maganganun su ne muke so mu daddaɓa su daga bacci idan bacci ne suke yi, idan kuma mafarki ne suke yi, to su tsaya can a cikin mafarkin nasu, amma nan a zahiri wannan magana babu ta. Dalilin da mai girman shugaban ƙasa ya ce tsawon wa'adin mulki ba zai wuce shekara 3 ba, a lokacin da CEDEAO ta ce a bata ajanda wadda za a gudanar da zaɓe. Wannan shi ne dalilin da cewa shekara 3 ce za a yi a gyara ƙasa, sai a ba 'yan siyasa. Amma a halin yanzu da ba mu cikin CEDEAO, to kuma babu wanda ya isa, babu mutumin da zai kawo mu zancen cewa ƙasashenmu mu juya mu koma demokradiyya, domin ba ta da amfani gare mu, ba alƙiblar mu ba ce. Ita demokradiyyar nan ba ra'ayinmu ba ce, ita demokradiyyar nan ba al'adarmu ba ce. A tun tsari muna da tsarin shugabanci namu wanda turawan nan suka isa komu da shi. Kenan don haka ba a koya mu shugabanci a ƙasashenmu na Afirka. Kenan demokradiyya
a ƙasanmu ta Nijar da ƙasashen IAS wannan masu waɗannan maganganu su tabbatar da cewa mafarki ne suke yi, kuma mafarkin su ma ba zai zama gaskiya ba. Don haka mai girma shugaban ƙasa da ya yi wannan magana mu al'ummar Nijar mu za mu ƙara dawowa mu hidda iya lokacin da muka ga ya dace hukumominmu su sauka daga kan mulki. Mu talakawa mu ne za mu hidda iya wannan lokacin, ba wai wani ba wanda daga baya ne ya zo bayan mun san ku, kuma mun san daga inda kuka fito, kuma mun san ko ku su wane ne. To ba za a yi mu 'yan birin-birin ba, ba za a yi mu birkita batata ba. Yawwa ba ka komawa ka sha hoto ka dawo ka ce mun gane ka tas. Yawwa kenan don haka masu waɗannan maganganun su shiga hankalinsu.